Karima, dan Allah in ba za ki dan ba ina son yi magana ne da ke. Ina sauraron ki. Ina son yi magana ne mun fili da ke. Kamar yaya daga ke sai ita kuke so ku yi magana. In ba gulmin ko munafunci ba a yi ta a gaban mu mana. Kin guzo bata gasa miki bakin ki bane? Ko ko ita Karima bata ga miki da miki bane ni da ita? Ma in bare ni bane sai ake ce da zaki kalle ni ki ga mun magana? To ai ba anan gizo yake saƙan ba. Me ƙarshen zai haifar idan har aka gano cewa kai ba kai ne Aliyu ɗan gidan Matawalla ba. Ba mu ne za mu shiga cikin matsala ba, waɗanda suka kai mu su ne za su shiga cikin matsala. Asali ma zan ce waɗannan mutanen ban san su ba su bane iyayena. In asiri ya tonu haka zan faɗa mana. To, in ban da abinka, to taya ma za a gane ni ba ɗansa bane ba. To bara ka jin faɗa maka. Ai ita gaskiya sunanta gaskiya,